wato kamar yadda muka saba mukan dauko mu daban-daban a wannan safiyar ma mun dauko muku wani kowace mace a kowane lokaci ta kan so ta zama tamkar gwal a cikin duniyar masoya yayin da take gudanar da rayuwarta a cikin gida lokacin da take soyayya har ta kai zuwa dakin aure tana so ta zama gwal tana so ta zama alewa da take alallabe ba tare da kudaje suna bibiyar ta ba suna lasar ta ko ina ta zama alewa a donkula a cikin leda a daure wanda ya san mutunci da darajar ta shine zai zo ya kalli wannan alewar yi mata farashi ya dauke ta alfashi shi idan ya kawo mata ya sa ta a gida ya boye to daga nan kuma dukkanin wani bayani zai biyo baya to amma ya za a yi ki zama wannan gwal din ki zama mace gwal wanda kowa in ya kalle ki zai a matsayin abalwar walin mai sheki ta yadda za ki jajiran ki hankalin ki a kwance ba tare da kin samu wani tasgaro da shedanci irin na wannan zamanin ba akwai abubuwa da dama wanda zai iya sawa ki zama waka amma za mu kallo ne akan abubuwa tara kamar ko guda goma za mu duba akan su misali kamar a wannan safiya mu yi shi abu ɗaya kila kuma mu tattauna mu samu mu ga meye muke da shi daga nan kuma sai dinga zuwa mako mako akan wannan darasi da muka dauko mataki na farko da muka da masana suka ce shine ita mace a kowane lokaci tana so ta zama gwal a matsayi a bangare na so da kauna za a bata so da kauna da mutunci da kima a dukkanin idan wanda zai kalle ta da matsayin soyayya wanda hakan zai bayar wa mutane masu daraja da mutunci da kaunar sun yi rayuwa sun gamu da Allah sun rabe ta kuma sun yi mu'amala da ita wanda takan iya zama barazana da dukkanin namijin da ya kuskure wancan to amma akwai matakin da ya kamata zaki bi wancan matakin ta yadda mutane masu mutunci za ta dinga kallon ki a rayuwa abu na farko abinda masanan suka ce shine idan kina so ki zama gwal a rayuwarki da soyayya da rayuwa ta aure to fa tun kina gaban iyayenki sai kin yi hakuri da arzikin da mahaifinki ko mahaifanki suke da shi na irin abubuwan da suke wadata ki da shi ma'ana a takaice idan za a yi gwar-gwar a cikin wannan magana to sai kin cire zuciyarki da kwakwadayyin abin da yake a hannun wani da sunan ya zo gurinki ko kuma ba san ki yake ma ko dan uwanki ne ko ma buwane ne dole sai zuciyarki ta fita daga kwakwadayyin ko ma menene ko kawa ko aboki ko waye sai kin yi da cewa iyayenki suna da arzikin da kin wadatu da shi iya abin da Allah ya ba su wannan shine mataki na farko da ya mace kowacce ce babu wata wadda zaka dauke kowacce ce inda kina so ki zama gwal al'amari na soyayya da kauna kina so ki zama gwal a mataki na rayuwar soyayya tun daga farko har zuwa ƙarshe zuwa rayuwar aure ko sai kin wadatar da arzikin da Allah ya yi wa iyayenki kawai ki tsaya iyana idan kika dana daga nan to kin fara sa kanki a cikin tashin hankalin da a wannan zamanin mata ba sa tsallakewa daga sheidanin mazaje wannan magana tana da kalubale matuka kuma a wannan zamanin idan ana maganar ƴan mata su tsaya su wadata da arzikin da Allah ya yi wa iyayensu za su iya kawo fasara daban-daban da yawa amma ga waɗanda suke da fahimtar rayuwa suna yi mata kallon ido na ƙuru-ƙuru to sun san wannan magana tana ɗaya daga cikin matakin da kowacce ce in ta rike shi da kuma mutunci da martabar ta sai dai fata dinga gayawa wasu yanda za su barin tambayeki a matsayinki na mace da kike so ki zama gwal wanda sai mai daraja da kima da ya san ciwon kansa ne zai tunkare ki to matakin farko da masarar suka ce shine ki hakuri da arzikin da Allah ya yi wa iyayenki da shi kar ki kalli wani kar ki tunanin sauran ki yi miki kaza iya arzikin mahaifin nan nake ki wadata da shi masu sauraron mu baki daya wannan mabu'i ne ta fuska da zamu iya cewa a daidai wannan lokaci a ya shafi rayuwar mutane da yawa musamman mata abin da yasa nace ya shafi rayuwar mutane da yawa amma shiga wani yanayi ne na rayuwa wanda kusan za a iya cewa mutum yana so yayi rayuwa a matakin da yafi karfin abin da Allah ya bashi kuma malamai da yawa suna faɗe cewa daga lokacin da al'umma ta dauka cewa kuɗi ko wani abin duniya shine kadai daraja shine kuɗi mutunci shine kadai kima
shine kadai za a kalli mutun a mutunta shi a daraja shi to daga wannan lokacin an samu matsala kuma an shiga lalacewa kuma yanzu a cikin hakan ake kuma musamman irin wannan kalubalen yana da matukar tasiri sosai a rayuwar mace da rayuwar namiji musamman a wannan lokaci Allah ne ya kai mu wani lokaci yanzu da zaka ga matasa maza kamar budaddan ido da ya tashi suka ga Allah ya bashi arziki su kuma mata sai ka gane rashi to bari dai dan tsaya anan wato dalilin da yasa shimfida ce da za a gane a dalilin da yasa za a kalli wannan abin shine a yafi matsala ga gurin mace saboda ita mace Allah ya tsara rayuwar ta ne akan za ta rayu karkashin wani tun daga farko haihuwar ta har zuwa ta koma ga Allah za ta rayu a karkashin iyayenta idan ta taso iyayenta za su hada da yayyenta da yan uwanta da ai ta hidimar da ita kaso kusan 100 din yi mata ake yi kun gane ko musamman ayin da addinin musulunci ya tanada kun gane ko to idan kuma har ta tafi ta tafi har zuwa rayuwar ta ta aure to nan kuma ta koma kasan mijinta kun kuma ta tsufa ta koma kasan iyayenta sai ayyanta su dinga kulawa da ita kun gane ko to a inda a tsakiyar anan ne ake samun matsala tana gab da ta bar gidan iyayenta bata fita ba bata tafi gidan miji ba to a wannan lokacin ita kuma mace shedan yake buga mata ganguna ma ba ganga ba a lokacin take san duniya anan ne take san kyale-kyale anan ne take san kwadayi anan ne take san a ce ita ce ta isa a lokacin idan mahaifinta talaka ne ba ta so a hada ta da shi ba ta so a ganta a ce wani shine babanta saboda faskare yake dako yake jiran shago yake a kaza yake ko kaza yake ita kuma duk wannan aikin da take gani ta raina ba ta so ta ado da shi shi wannan aikin shi yake yarke mahaifiyarta aka haife ta aka mata suna aka raine ta aka sata a makaranta aka yi mata komai har ta girma ta isa budurcin da wani zai kalla ya ce wannan budurwa ce amma kuma duk wannan dai baban Allah shi ne mata wannan amma kuma an zo gurin da saboda tsabar kyalkyalan duniya da tsabar san a ce sai wata ce sai ki dinga ganin cewa a iyayenki da gidan iyayenki da ƴan uwanki sun yi kadan ki jingina kanki da su da samarinki ko ga kawayenki wata mata na ganin kamar bata hanya ta tafado a gidan kaddara kenan so to idan mace ana cewa turo mun hoto sai an tafi gidan kawa an samu background idan dan adam ya dauki wannan lissafin daga lokacin da ka dauki lissafin cewa zaka yi rayuwa fiye da taka to kaga an rushe maganar wata arziyan da Allah ya muku godatar zuciya babu ita abinda masana suka faɗa inda kin wadatu da wannan da abinda Allah ya bawa iyayenki sannan kika hau matakin hawa gwal ki tafi a tsara rayuwar su yadda suke rayuwa yadda suka tsara ki ki tafi ita rayuwa yawmal laka wa yawmal alayka shine tana juyawa zai iya yiwuwa mahaifinki talaka ne kakanki talaka ne baban kakan kakanki talaka ne a taho dangi kila gaba ɗiki daya kuto kuma kila babu ma sai kin yi biye ba sai kin yi biye ba mu ma kadar Allah wa hakan kadari Allah ya kaddara miki sai ki aure mai kudin ko kuma kudin ke asalar ki zai zo ko ta kanki kai tsaye ko kuma ta kan iyayenki ko ki aure wanda fashi da shi din kuma kina auren sa Allah ya sa arzikin ya fashe ko ma talakan kika aura kila arzikin na ƴaƴan ku kuma da yawa a ciki zai zama an wanke duk wannan damuwar da kika shiga kuna gane ba ku to amma idan kika kaucewa wannan me zai biyo baya ai hakuri na dan zira da yawa idan kika kaucewa wannan abubuwan kun gane ko abin da yasa ake tsoron kwakwai shedan idan kin kauce din to yanzu zaki shiga kallon abun wani kenan zaki akwai abin da halsu wani program ba da muka ji an yi wato aka ce mata a wannan lokacin kulawa suka fi so da kuɗi da soyayya kuma mawdu'i ne da aka yi shi a wani shafi kuma an yi shi an tattauna shi kuma mutane da yawa
ana tattaunawa cewa mata wai a wannan lokacin kudi suka fi so ko kuma kulawa. To wannan mawdu'in shi yake fasarawa domin dalilin da yasa mata suka fi son kudi shine kokarin kwaikwayon rayuwar wasu. Kokarin sai na binne talaucin gidanmu da abin da Allah ya bamu na arziki matsakaici na tafi rayuwa fiye da wanda Allah ya bamu ko wanda Allah ya kaddara mana. To daga wannan lokacin sai ya zama cewa shi ita ba soyayya take kallo ba, wanda take da wannan da gaske ne. In ka duba akwai matan da suna son soyayya, suna son kulawa, suna son mutuntaka, suna son darantawa, kuma duk wannan wanda yake son wannan yayi, wanda yake son gidan Allah shi zai miki wannan abu. Wannan shine gaskiyar magana. Wanda kuma ya san ke cewa ke kin biyo shi ne saboda ni'ima da Allah ya bashi ta arziki, kika wulakanta mutane saboda shi, kika wulakanta danginku saboda shi, kika zubar da kowa saboda shi, imagine cewa lokacin da kika shigo gida alatukan malam yake cewa daga lokacin zai bude albert ne shi shigar shi da sarkata-sarkatan yan mata, ki tambaye shi ki ce wannan fa, ya ce to an yi ni don keke kadai ne, kimar magana ya juya ya gaya miki bakar magana ya yi gaba. To ku ci gaba da kasancewa tare da mu, muna tare da ku Sadiq Soul TV a cikin wannan shiri namu na Fritin Masoya.